yanda za ka iya magance matsalolinka. So shi developer option yana da wasu option ne waɗanda dole sai da su ne za ka buɗe wani abu matsala idan ya taso na wayarka. Kafin mu je mu nuna muku yadda ake buɗe developer option idan yana a hide na waya, don Allah muna son ku danna muna subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa wanda shi ne zai ba mu damar kawo muku sabbin bidiyoyi idan mun ɗora kuma za ku gani. To bari mu je mu ga yadda ake buɗe developer option idan ka sayi wayar da baka ga developer option nata ba. Na farko dai za ka je setting, za ka shiga setting haka. Kamar haka kaga idan developer option yana buɗe na waya, da ka zo nan ka shiga bayan ka shigo setting za ka zo ƙasa nan sai ka danna system. Ka gani idan developer option ɗinka na buɗe za ka gani shi a nan ƙasa, ƙasan backup and restore. To yanzu developer option ɗin yana a hide ne. To yadda za ka buɗe shi sai ka dawo baya haka, sai ka je can sama gabaki ɗaya nan wurin my phone sai ka danna. Bayan ka shiga my phone ɗinka ya kawo maka haka, ka ga sai ka zo nan wurin ga inda aka rubuta board number ɗinka. Board number sai ka yi doubling tap sai ka tafa shi kamar sau 5 haka ko sau 7 ne sai ka danna shi haka. Yawwa! To bayan ka gani you are now developer. Ka ga ya nuna mana you are now developer. To sai ka dawo baya, sai ka shiga system ɗinka kamar haka. Ka ga developer option nan ya fito sai kana iya ma danna shi idan kana son ka gyara wani matsalar naka ne. Ga developer option ne. Dan dama dai developer option muke son mu hitar da shi yana hide ne baka san yadda za ka gane shi ba. To ka ga hanya ne mafi sauƙi yadda za ka ga developer option ɗinka gashi nan ya fito. Gashi nan a ƙasa kana iya dannawa ka shiga haka ka gani. Yawwa mun gode sai anjima.